Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa ga ci gaban labarin watan kashi na uku. Wani mai suna Iro mai shayi ne, baya dawowa gida sai misalin karfe 1 na dare. Wata rana yana dawowa sai ya ji ana ta gardama a wani lungu. Ya labe don ganin masu gardama a wannan dare. Sai ya ga mutum uku ne. Ɗaya daga cikinsu ya ce, na fi ku sauri. Sai sauran biyun suka ce a'a. Sai ya ce to a yi rige-rigen zuwa bangon duniya. Can ya ji shiru kamar minti 3. Sai ya ji an ce ni ne na ɗaya. Ɗayan ya ce ni ne na biyu. Sai ɗayan ya ce ni ne ya kamata in yi na farko, amma saboda tuntuɓen da na yi da dutsen Uhudu ne ya sa na yi na ƙarshe. Iro mai shayi na laɓe kwatsam sai ya ji an ce to a yi rige-rigen taɓa kan mai shayi, sai kawai ya saki zawo a wandonsa. Wannan shine ƙarshen labarin da muka zo muku da shi. Za ku iya subscribing ɗinmu domin samun labari na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.